Salamu alaikum, barkan kuɗi mutane na. Yau kan na cewa komai ya kamata kowa a cikinku wanda yake kallon bidiyon nan ya je ɗauko biro, ya ɗauko paper, saboda bidiyon nan zai yi tsayi kuma insha Allahu zai amfani mutane sosai. Wannan bidiyon da kuke kallo yanzu ina mai son tabbatar muku da cewa wasu suna siyar da courses ɗin affiliate marketing kuma ba ma sa faɗan knowledge ɗin rabin bidiyon nan. So in dai kana son ka san everything about affiliate marketing, to ka tsaya ka nutsu ka ɗauko biro ka ɗauko takarda don za mu shiga business ɗin insha Allah. Wanda bai sani ba, sunana Abu Bashir, ina koyar da yadda ake affiliate marketing a takaice kenan, tunda yanzu affiliate marketing din zamu koyar. Ba wai iya affiliate marketing nake koyarwa ba, wanda suka sani sun san yadda abubuwan suke. Amma idan kana son kuma ka sani better, ka duba videos din da suke kasan channel din nan nawa, insha Allah za ka amfana sosai sosai. Ra'in ajeki da farko dai ya kamata a ce mun san ma menene affiliate marketing din, tunda jin shi kawai muke yi ko let's assume kawai jin shi muke yi. Well, affiliate marketing a takaice, like ba na son in ja bidiyon nan sosai saboda na fi son a yi abu kawai a gama. Affiliate marketing kawai yana nufin dillanci a cikin waya ko kuma a cikin kwamfuta a takaice kenan. Idan ba ku gane ba kuma zan yi muku bayani da kyau yadda za ku gane. Ku ya kudi da Allah, tana ta damuna. Kamar yadda na fara muku bayani, na ce affiliate marketing yana nufin dillanci. Misali, na tabbata a cikin ku akwai waɗanda suke tafiya, misali a ce daga Kano zuwa Kaduna ko kuma wani garin. So in dai tasha za ka je ka hau public mota wanda za ka biya kuɗi irin Kano line ko kuma motocin haya dai su kai ka gari, dole za ka ga kana zuwa tasha ɗin za ka ga irin yan kayan nayin nan suna tare ka. Ina za a Abuja ne Lagos ne, a gane za ka ga wani ya ma rike maka jaka, in ka gaya mai inda za ka je sai ce ka bi shi sai kai ka motar tashar. Misali a ce Abuja za ka je, before you know it kawai za ka ga ya karɓi jakarka ya ce Alhaji biyo ni. So yana biyo ka, in kuɗin motar 7,000 ne daga Kano zuwa Abuja, za ka biya 7,000 ɗin kamar yadda kowa yake biya. Amma in ka lura da kyau, ka nutsu da kyau ka gani, za ka ga direban kafin a tashi, kafin a fara tafiya a motar, za ka ga direban ya ɗauko irin wata 200 ko 500 ya bawa irin masu kayan nayin nan. So kaga wannan kawai kamar ihsani direban yawa shi wancan wanda ya kama kwastoma, ba wai a cikin kuɗin da kuka biya na motar aka cire aka bashi ba. A'a, kawai wannan mai kayan ne ya ji kawai ra'ayin bari ya bashi tunda ya kawo mai mutum. Kun ga wannan dan kuɗin da kuke gani, in a ce a rana ya kawo wa mutane 10, direbobi ya kai musu mutum 10, ka lissafa 500 ake bashi, kaga ya tashi da nawa? Ya tashi da kuɗi ba laifi wanda zai sustaining din shi a ranar. So wannan business din da yake kusan zan ce muku mu ma affiliate marketing shi muke yi, kuma a haka muke sustaining, ke samun kuɗin da in an ce za ka samu ma a internet za ka ga kamar kawai ƙarya aka yi maka. So ba na son na cika ku da surutu, bayani ba zan yi wani dogon bayani akan me ma'anar affiliate marketing din ba. In dai kun fahimta, ina ganin kawai mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Amma in summary, kawai ku sani cewa affiliate marketing aikin shi shine haɗa mai kaya da wanda yake son siyar da kaya. In ya haɗa sa tsakiya, sun yi kasuwancin nan, an siya, wanda ya siyar da kayan nan ya fitar da shi ya ɗan bashi wani ɗan ihsani a takaice kenan. So amma kamar yadda na gaya muku, affiliate marketing mostly a cikin internet ake yi, a cikin waya ake yi. So amma ta yaya za ka tallata kayan? Ya kamata mu san wannan abin, kuma sannan ya kamata mu san a ina za ka nemo kaya, sannan ya kamata mu san wani irin kaya ya kamata ka tallata. Kun ga abubuwa guda ukun nan, insha Allah su za mu focusing a cikin video din nan gaba daya. Ya kamata ka san wani irin kaya za ka tallata. Sabgar nan ta siyar da kayayyaki online
kaya sun kasu kashi biyu. Ku nutsu da kyau ku ji ni, ku rubuta in za ku rubuta. Akwai kayan da ake ce musu digital products, akwai kuma kayan da ake ce musu physical products. Wayannan abubuwa guda biyun kaf internet ko kuma in ce kaf duniya su ne products ɗin da ake tallatawa ake siyarwa. Kar ku damu, zan muku bayani akan menene digital and physical products biiznillah. Amma kar ku manta ku danna mun subscription button, sannan kuma ku danna ƙararrawar nan yanda in dai na saki sabon video irin wayannan ku ne za ku fara kalla. Kuma kun san kamar yadda ake cewa the most successful people a kowane business su ne mutanen da suka shiga business din nan da farko kafin ya cika. I will highly recommend ku danna min subscription button saboda ci gaban ku da ci gabana. Daga sunansu ma za ka iya fahimtar su. Wancan aka ce maka digital products, ma'ana kenan products ɗin da suke a cikin waya ko a cikin internet. Products ɗin da kayan da ba za ka iya tabawa ba, kayan da kawai sai dai ka gan su ka amfana da su a cikin waya. Kamar misali littafi amma na cikin waya kamar PDF. Ana siyar da littattafai da kuɗaɗe manya. Wani lokacin za ka ga littafi amma iya online kawai ake karanta shi, za ga ana sayar da shi 50,000, 20,000, 30,000 ya danganta. So wannan yana ɗaya daga cikin examples ɗin digital products. Kamar online course, na tabbata a cikinku akwai high probability kun taɓa siyan online course. Ba ku course ɗin aka yi ba, aka ce ungo ku ci ko ku yi amfani da shi. No, an ba ku access ne, kun je kun kalli videos ko kuma kun karanta wasu takardu kuma aka karɓi kuɗinku. Kun ga an riga an siyar muku da digital product kenan. I hope I'm communicating. Ya kamata dai kawai ku san cewa digital products wayannan products ne ko kuma kaya ne a Hausance wanda ba a taɓa su, ba a feeling ɗinsu, sai dai ka gan su ko ka consuming ɗinsu a iya online ko a waya ko a cikin internet ne. Amma ba kaya ne wanda za a kama ka riga ka saba ko hula ko glass ko waye. No. So na tabbata yanzu kun gane menene digital product. So sai physical product. Shi kuma physical product shine opposite din digital product. Kamar waya, kamar wannan microphone din yanzu, kun ga ina taba ta yanzu, ina video da ita, ina amfani da ita, shine physical product. Kamar glass, hula, riga da sauransu. Wayannan su ne ake ce ma physical product. Kun ga duk abin da zaka siyar a duniya dole kenan zai fada ida ya zama digital product ne abin nan ko kuma ya zama physical product din ne abin nan. So amma yau a affiliate marketing din nan da zan koya muku, za mu yi focusing ne sosai a cikin menene digital products, kuma ya za mu samu digital products din nan, kuma sannan ya za mu tallata su har mu samu kuɗi da wannan affiliate marketing din. Ina son na ƙara sanar muku da cewa in dai ka tsaya har ƙarshen video din nan, ina mai tabbatar maka za ka san komai akan affiliate marketing. Idan kuma har ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe baka san komai tattare da menene affiliate marketing ba, dan ina tabbatar maka har duniya ta nade ba za ka taɓa sanin menene affiliate marketing ba. Saboda me nace haka? Saboda I will try as much as I can na fasa muku bakin from A to Z, ku gane shi in a simple language. Kuma sannan zan nuna muku strategy guda ɗaya, although akwai strategies sun fi 10 yanda mutane suke siyar da kayayyakin su da through affiliate marketing. Amma ni zan ba ku process guda ɗaya ne saboda it's effective, kuma sannan bana son na ba wa mutane strategies kala-kala saboda zaka rikice ka rasa wacce ma zaka yi amfani da ita. So in every abu an fi son mutum ya tsaya ya zaɓi strategy guda ɗaya ya kuma bita kuma ya amfani da ita. Masu amfani da forex ko kuma 'yan crypto za su fahimci abin da nake nufi da ka samu strategy ɗaya, ka yi locking ɗinta down kuma ka bita ka ƙure ta, za ka ga abin mamaki. Tom, ina tunanin mun san menene digital products kuma mun san menene physical products. Yanzu sai mu yi ci gaba da bayani yadda za a yi ka samu wayannan products ɗin har ka tallata su. So amma kafin mu shiga nan, bara na yi muku wani ɗan bayani ko fahimci yadda kasuwancin ma yake gaba ɗaya.
Allah sa mage ta bata damun ku. Na tabbata wanda kuke kallon videos din nan a cikin ku akwai kun ce da yawan kuma kuna kasuwanci. To ta yaya ake kasuwanci? Duk wani wanda ka gan shi ya je kasuwa ya buɗe shago ya zuba kaya, to ina mai tabbatar maka yana jiran mutane ne su shigo kasuwan nan, su shigo shagon shi su siyi kaya. Akwai abin da muke cewa traffic, ko kuma ku ji ana gosulo. Traffic dai a broken English ana ce mai gosulo. Gosulo kuma kusan zan ce kowa a Najeriya ya san ma menene gosulo. Za ka je titi kaga an cika ɗin nan motoci da mashina da babura, kaga traffic ya rike, wannan shi ake cewa gosulo. So kowane ɗan kasuwa yana son gosulo ɗin jama'a a cikin kasuwancinsa, saboda through that gosulo ne za ka samu waɗanda za su siyi kayanka, ko ba haka ba? Amfanin kasuwa kenan. Dan yanzu idan na ce muku kumin bayani menene kasuwa a kalma ɗaya, na tabbata za ku ce kasuwa guri ne wanda masu siyar da kaya da waɗanda suke siyar da kaya suke haɗuwa don su yi cinikayya, a Hausance kenan. Kuma a kowane yare haka ne definition ɗin kasuwa. So kun ga kenan da a ce babu mutane, kasuwa ba za ta zama kasuwa ba. Da a ce babu mutane, ba wanda zai zo ya kasa kayansa ya tunanin zai siyar da kaya. So kun ga kenan amfanin kasuwa ɗaya ne, tana tattara jama'a. Wannan jama'ar da ta tattara shi ake cewa traffic a yarenmu na affiliate marketing. So duk inda ka ji an ce traffic ana nufin dandazon jama'a kenan, dandazon jama'a. So kaga yanzu a matsayinka na misali kana son ka sayar da wannan microphone din, ba za ka zauna a ɗaki ba kawai ka ce ga microphone nan ina son na siyar. Dole sai ka fita ka nemo jama'a da kake tunanin kuma suna buƙatar microphone, su ne za su siyi wannan microphone din. Yaya za a yi ka samu jama'a? Wannan abin kaga kenan dole sai ka fita kasuwa, ka buɗe shago, ka kama shago, ka saka wannan microphone din a kasuwa. Duk wanda ya zo wuce ka dinga ina sayar da microphone, ina sayar da microphone, har Allah ya sa wani ya zo ya ga microphone din ya siyar. Shine kasuwanci. Misali akwai wannan microphone din an baka as an affiliate marketer, an ce ka je ka siyar da ita. Kun ga wannan wani product ne? Ina jiran ku gaya min a comment section. Wannan wani product ne? Kan na wahalar da ku. Wannan physical product ne, ba digital product ba. Tunda ina tabawa ina gani. So amma as an affiliate marketer zaka iya promoting din kowane product. To yanzu misali ni affiliate marketer ne, ina son ne promoting din wannan microphone din. Na farko ina buƙatar traffic. Yanzu na ɗauko wannan microphone din, sai na je wajen traffic, jama'a, dandazon jama'a, sai na saka ta, na fara ihu ina ga microphone, ga microphone. Kun ga misali an jama'an nan mutum 1000 ne, ina da mai tabbatar muku da cewa za a samu wanda yake son microphone nan kuma zai siya. Kun ga kasuwanci ya kulli kenan. So duk wani affiliate marketer, ina ƙara gaya muku, duk wani affiliate marketer inda yake sayar da product din shi, amfani yake yi da abu guda ɗaya. Kuma wannan abun ba komai bane face social media. Social media tana da matuƙar ƙarfi, tana da matuƙar amfani, saboda kusan social media ta fi kasuwa. Dalilin da yasa na ce muku social media ta fi kasuwa, ka je ka tambaya kowace kasuwa a garinku ko kuma a duniya, babu kasuwar da mutane biliyan 1 za su shige ta a rana, babu ita, ba zai yiwu ba. Amma a social media za ka ga a shagon, a pejin mutum ɗaya za ka ga yana da views biliyan 1. Idan kuka je YouTube haka za ku ga mutum a video ɗin shi guda ɗaya za ka ga 1 billion views. So ba inda mutane za ka tattara su ka ce su kalli abu guda ɗaya da ya wuce internet a dai zamanin nan da muke ciki. So kaga internet ya zame mana gurin da yake tattara mana traffic. Kun ga kenan mu yanzu ba mu da buƙatar as an affiliate marketer, ba mu da buƙatar mu je mu kama shago ko mu shiga kasuwa. Muna ɗaki a kwamfuta ta, zan ɗauko kayan da nake son na promoting, kuma na promoting ɗinsu successfully, ya je wa mutane dubu kuma su siye wannan abun ba tare da na yi ciwon kan rana ba, ba tare da na sha ihu a kasuwa ya ku zo ku siyi kayayyaki na ba. An sauƙaƙe mun komai from A to Z. Saboda me? Kawai saboda akwai social media. Ya kamata ku san cewa
affiliate marketer ba za ka samu ko sisi ba idan baka da source of traffic. In baka da inda aka samu jama'a ba za ka siyar da abu ko guda ɗaya ba. Kar ku damu, insha Allah zan nuna muku yanda za a yi, ko da a ce baka da followers a Instagram ko social media guda ɗaya, za ka samu leads, za ka samu ma'ana jama'a kenan su shigo shagonka har su siyi kayan nan. So amma kafin nan ina son ƙare muku bayani ne kusan yanda abubuwan suke gaba ɗaya kafin in shiga kwamfuta ta in nuna muku yanda ake yin komai. Kun ga yanzu ni Abu Bashir a wannan YouTube page ɗin nawa ina da mutum da suke subscribing channel ɗin nan ta sama da mutum 5,000. Idan ka je TikTok ɗina ina da mutum wanda suke following ɗin wannan manhajar ta TikTok sama da mutum 67,000. Kun ga ba ƙaramin namba ba ce, mutum 60,000 da wani abu. Kun ga kuwa akwai dandazon jama'a, ina da traffic mai zaman kanshi. So ni shi yasa abin ya zame min mai sauki idan zan siyar da komai, saboda already ina da tarin jama'a wanda na posta abu ina buƙatar su gani kenan, kuma duk abin da na posta yana zuwa musu. So kun ga kenan zai zame min abu mai sauki idan ina son na sayar da wannan microphone din. Zan ɗauko wayata ne, zan yi video in ce microphone ɗin tana da kyau, 60,000 na siye ta, duk mai son ya siya ya bada 50,000, na mai ragin 10,000. Zan yi posting, ina mai tabbatar muku kafin ranar ta ƙare wannan abu an siyar da ita an gama. Kun ga me kenan? Na riga na yi kasuwanci na, saboda me ina da traffic a hannu, zan juya duk yanda nake so in juya su kuma za su juyu, saboda kasuwanci muke. Dole a cikinsu akwai mai buƙatar wannan abun. A cikin ɗan adam 60,000 dole za ka samu wanda yake buƙatar microphone ɗin kuma yana da kuɗin a hannu. So wannan a taƙaice kenan, as simple as that. Kuma misali kun ga kenan ni yanzu ko me zan sayar a internet ba zai ban wahala ba. So amma karka da mu idan baka da followers kamar ni, saboda na fara siyar da affiliate marketing products ina ne tun kan na samu follower 100 ma a cikin internet. Ta yaya? Kar ku damu, zan nuna muku. Abin da nake son ku sani a wannan fesin kafin mu shiga na gaba shine kun san cewa kun san me digital product, kun san me physical product, kun san kuma me traffic, kuma kun san dole sai da traffic kafin ka siyar da komai, ko ba haka ba? Yanzu zan nuna muku yanda ake samun traffic din, sources of traffic kenan. Sources of traffic a iya sani na da na sani guri uku ake samun sources of traffic. Guri na farko shine ka zama influencer. Kamar ni ina da tarin jama'a, ba wani kaɗai ba, irin su Abis Fulani, irin su gasu nan dai, duk wanda yake da followers da yawa dai ya zama influencer. So in dai ba kai ba influencer bane, abin da ya rage maka shine bai fi zaɓi biyu ba. Zaɓi na farko shine ka nemo influencer nan ka ba shi kuɗi, ka ce ga kayan tallanka kana son ya maka tallansu. Shi kuma zai maka talla, ya maka bidiyo, ya sa mutane su zo wajenka su siyi kayanka. Kaga kenan baka da followers amma kuɗinka ya maka aiki, ka biya mai followers ya zo ya yi maka advertisement, kuma successful advert, ko ba ka ba? Zaɓinka kuma na ƙarshe idan baka son ka biya wannan mutumin shine fa dole sai ka ciro kuɗi ka biya Instagram ko Facebook ko TikTok ko kowane social platform, ka biya su kuɗi, ka yi running ɗin advert, sun jawo maka jama'a kenan, sun shigo shagonka ko pejinka, sun ga wa'annan products ɗin da kake siyarwa, kuma akai sa'a su siya. So kun ga hanyar nan guda uku da na gaya muku, ko dai ka zama influencer, ko dai ka nemo influencer ka biya shi kuɗi, ko dai ka zaro kuɗi kai running ɗin advert. Ita ce hanya guda uku wacce ni personally na sani wanda ake nemo jama'a su shigo su siyi kayanka. Idan kuma kun san wasu hanyoyin batun wa'annan, da Allah ku faɗa min a comment section, saboda duka mu ƙaru da ni da ku da wasu wa'anda suke kallon video ɗin nan. So I hope yanzu affiliate marketing ya fara warware muku, kun fara gane yanda abubuwan suke. Na farko zaka nemo product, na biyu zaka nemo traffic, mutane kenan, sannan na uku zaka siyarwa da wa'annan traffic din wannan product din naka. So amma ya kamata ka san wani abu, iya yawan traffic ɗinka iya yawan cinikin fa da za a maka.
idan mutum 1000 ka kawo, misali a ce mutum 10 sun siya, to fa kaga in mutum 2000 ka kawo, mutum 20 ne za su siya. Haka lissafin yake, ka gane. So yanzu misali ka nemo product ɗin da kake son ka tallata misali 10 ne, ko kuma misali a ce 20,000 ne. Sai wanda yake sayar da product ɗin nan ya ce maka in dai ka kama mutum ɗaya siya zai baka kyautar 10,000 a ciki. Kaga kenan duk sales kana da naira 10,000 ko. So kaga yanzu idan kai sale 10, in ka kawo mai mutane 10 suka siya, kan ka ce mai ka samu 100,000, ya samu 100,000 bakin ka alaikum. So yanzu ka auna min dan Allah, ka nemo product wanda kake samun 10,000 in return commission ɗinka, kuma a ce dir a kullum zaka dinka siyar da product 10. Kaga kenan kullum kana da 100,000. Waye zai ce maka kai aikin gwamnati da za a biya ka 45,000 kuma kai? Dan Allah, ba sai ka ji kamar ka kifa mai mari ba. So haka affiliate marketing yake, kuma haka ake samun kuɗi da affiliate marketing. I hope I'm communicating. Duk wani mai question ya saki question ɗin shi a comment section, kuma kar ku manta ku danna subscription button, saboda a channel ɗin nan kusan zan ce it's a blessing to Arewa gaba ɗaya, insha Allah. So kamar yadda na muku bayani, digital product za mu yi focusing akan wannan affiliate marketing ɗin. Na tabbata kun san me digital product, ina ta maimaita muku. Digital product zai iya zama course da za ka siyarwa da wani ka samu kuɗi kamar shi a ciki, sannan zai iya zama PDF littafi, zai iya zama application ne mutum ya sign up za ka ɗan samu wani ɗan kuɗi, zai iya zama kuma kamar website ne. So nan bari in baku example ɗin wani website da na yi musu affiliate marketing. Duk mutum in ka kawo ka yi referring ɗin shi ya yi register da kamfanin nan, za ka samu 2,500. Shi kanshi wannan wani irin affiliate marketing ne. Kun ga in ka kawo mutum, kai convincing ɗin mutum ya zo ya yi register through wannan abin, za ka samu kuɗi, za ka samu 2,500. Ko shi karke za ka ga ka samu kuɗi da yawa. Yanzu bari muku example ɗin mu je wannan website ɗin wanda yake da suna Odeli. In ba ku san me Odeli ba, ku je previous video ɗina, zan aje link a ƙasan bidiyon nan, zai kai ku Odeli ku ga wannan bidiyon, ko kuma za ku ga alamar next video a saman screen ɗin nan, sai ku danna zai kai ku wannan bidiyon, sai ku je ku kalla. So kama ba tare da bata lokaci ba, bari in kai mu wannan website ɗin ku ga abin da yake ciki. Kun ga yanzu mun shigo wannan website ɗin, kun gani yanzu ma haka ina da 12,500. Wasu ne suka yi register da link ɗina da na kawo su kuma website ɗin suka bani kamasho ɗina na riga na cira. Kun ga yanzu a satin nan, ranar Friday ɗin nan, wannan February ɗin, ran Juma'a nan zan karɓi 169, zan karɓi 19,000, zan karɓi 9,000. Kun gani duk wannan kuɗin pending, ba ku ga an saka pending a nan wajen ba? Inda kuka ga an saka pending, za su turo min kuɗi na kenan. Wannan shine dan adadin kuɗi ne wanda through my affiliate link, wanda mutanen da suka yi signing in suka shigo through wannan abin suka samu wannan dan kuɗin. Yanda za ku fahimta daidai, bari nuna muku top affiliates gaba ɗaya wannan platform ɗin, wanda suka fi kowa kawo musu jama'a. Ina ɗaya daga ciki. I think in ban zo ina jin ni ne na 7, amma bari an duba an gani. Mu gani tare gaba ɗaya da ni da ku, saboda na bi ban ma shiga na ga list ɗin ba. So kun gani kamar yadda na gaya muku, ni ne Albashir ɗin nan. Kun gani ne mutum na 7 a cikin top 50 affiliates ɗin nan. Mutum wayannan affiliates ɗin, kun gani mutane 50 ni ne. Kun gani aka sa your rank is 7. Kun ga na kawo musu mutane wajen nawa na kawo musu mutane. In kuka lura, kun ga top affiliate wannan Franklin Emmanuel nan, maybe in kuna duba YouTube za ku gan shi ma yana yawan magana akan affiliate marketing. Franklin Emmanuel sunan shi, ni na san gaya. So kun ga ya kawo musu mutane adadi wajen mutum 3,000 ya kawo musu. To kun ga inda ku lissafa kuɗin da ya samu, kun ga mutum 3,500 ya kawo musu. Karfin affiliate marketing, bara mu ga kuɗin da ya samu. Kun ga mutum 3,517 ya samu ko? To kowa a nan ya ci 2,500, naira 2,500 a kansa. Sai ku gani. Gani miliyan 8,700 ya samu. Kuma ina mai tabbatar muku bai fi shekara 2 ba da wannan abin gaba ɗaya. Kun ga wannan mutumin ku ne,
probably kun san shi, da yawan kuma kun san shi. Kun san Mubaraki yayi. To kun ga Mubaraki shine na biyu a nan. Ya kawo mutum 1,271. So haka wannan kaɗan ne daga cikin affiliate marketing. Wannan affiliate marketing ne kawai na ya zan cewa abin na website, kun gane? Sannan kuma akwai affiliate marketing kala-kala. Wannan website da na nuna muku kaɗan ne daga cikin affiliate programs inda nake running, nake dan samun kuɗi da su. Kamar yadda na gaya muku, ba wai iya application ne ake yi mai affiliate marketing ba. Ana yi wa course, online course, ana siyar da books, e-books, ana siyar da music, ana siyar da abubuwa da dama, kun gane? So wannan na muku setting examples ne. Akwai wani course dina wanda na koyar da komai, na koyar da affiliate marketing from A to Z, na koyar da Hausa e-commerce, yanda za ka yi dropshipping, na koyar da freelancing, yanda za ka yi wa turawa siyar musu da kaya. In kana da aiki, misali ka iya logo, za ka iya wa bature. So wannan course din sunan shi Hausa e-commerce. So akwai wani bangare da na yi affiliate marketing. So saboda ci gaban ku, ba sisin da kuka biya a cikin course ina, zan tsakuro yanzu wani dan bangare na saka muku a cikin video din nan don ku fahimci me affiliate marketing sosai. Although ba wai shi kadai ne a course din, wannan dan wani bangare ne da wani abokina Mubarak ya dauki students ina, na ci bara na yi play maku. Mubarak, bismillah. Assalamu alaikum, ina muku barka da zuwa wannan section na affiliate marketing a cikin wannan course na Hausa e-commerce. Sunana Mubarak Aminu Zubairu, sannan kuma ni zan muku bayani game da menene affiliate marketing. Affiliate marketing da kuke ta ji a gurare da dama, menene shi, ya kuma ake samun kuɗi da shi. So shine. So abu na farko da nake so ku tsaya ku yi shine ku nutsu, ku zauna ku fara kallon wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kar ka tsallake wani guri, sannan kuma kar ka yaudari kanka da sunan in ka kalla sau ɗaya zaka gane. Abin da nake so da kai shine ka kalla sau 2 zuwa 3 akalla. Sannan kuma a kallo na farko kawai ka kalla ne kana sauraron bayanin da nake. A na biyu ka samu faifa da bairo ka ringa rubuta abubuwa masu mahimmanci da zan faɗa. Saboda affiliate marketing abu ne da yake da faɗi da zurfi, ba zai yi a ce duk abin da zan faɗa a nan zan muku bayanin shi bane. Ma'ana abin da na rubuta shi zan dinga bayani, a'a no, zan dinga kaman bubbuɗe bayanin ta hanyar bada misalan da ku za ku yi resonating, ma'ana za ku iya alakantuwa ko kuma ku hango da kanku. So kaga kina da muhimmanci ka samu faifa da bairo ka dinga rubuta wannan, saboda kuskure na mantawa ko kuma wani makamancin wannan. So shine. So abu na farko da zamu fara yi shine mu fara sanin menene affiliate marketing. Shi affiliate marketing da ake ta magana, zaka ji mutane suna affiliate marketing kuma kaman business ne da ake yin shi online kuma ana samun kuɗi. Kada mu kana so ka ji ya yake, ya kuma ake samun kuɗi da shi, sannan kuma ana samun kuɗin ko ba a samu. Duka wannan abu ne wanda like in kuka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe za ku fahimce ni. So shine. Abu na farko da nake so ku sani shine menene affiliate marketing. Shi affiliate marketing menene? Affiliate marketing dai wani nau'i ne na business da zaka sayar da kayan wani ka samu commission a dukkan abin da ka sayar. Ma'ana business ne kamar kowanne business. Duk sanda ka ji kuma an ambaci business, abu ne da yake buƙatar siye da siyarwa. Za a samu mai siya, za a samu mai siyarwa. To ko kuma za a siya, za a siyar. So shine business. So shi ma wani nau'i ne amma na wannan business din. Saboda me yasa ya zama wani nau'i na kala ko kuma wani kala na business? Sanadiya shine me? A affiliate marketing ba kayanka bane, ba kuma kai ne mai siya ba. Kawai kai zaka siyarwa wani ne ka samu commission. Abin da nake nufi anan shine in kana affiliate marketing ba kayanka bane, sannan kuma ba kai ne mai siyan kayan ko amfani da shi ba. A'a, kawai kai zaka samu mai siya ne ka siyar mashi. Na san like za ku ga dinga ganin kaman dillalai ko irin kaman irin yan kamasho, ma'ana wanda dai su suke zama ne a kasuwa, ba su suke siyan kayan ba kuma su suke siyarwa ba. Abin da kawai suke yi shine su samo mai siya su siyar mashi, su kuma sai a dan ba su wani commission na wannan kuɗin da aka siyar wannan wanda ya siya an. So shine. So wannan shine a takaice mai abin da ya kira da affiliate marketing. Na san abu ne da like zaka iya gani ka sani kuma ka san ana yi, ko shi ne ba sani ba ma kai ma ka taɓa yi ko wani makamancin haka. So shine. So wasu misalai da nake so na baku na affiliate marketing wanda za ku iya ganewa shine kaman misali irin masu saka kaya irin su shadda, agogo, wayoyi da sauransu a status ɗinsu. Wasu sun mun san da cewa kayan nan ba nasu bane, wasu ma ko kasuwa ba sa zuwa, amma idan kana so za su siyar maka kuma su samu wani commission. Haka ne ko ba haka bane? Ba kayan su bane, ba su suke siyarwa ba. Ba kayan su bane, ba su suke siya ba.
kawai za su gani ne watakila an turo musu wannan hotunan kayan ne ko wani abu, sai su ɗauka su dinga siyarwa. Idan suka siyar kuma sai zama na me, za a dinga ba su commission ne. Shi sa na ce affiliate marketing wani nau'i ne na business da muka saba da shi a kasuwancin mu na yau da kullum. Wata kai ma ka taba yi, ta yi ka taba da saka wata shadda a status ɗin ga wani ya gani ya je yana sha'awa, sannan kuma ya tambaye ka kuɗin ta, ka gaya mashi ka siyar ko ka ɗora ɗan wani abu ka siyar mashi ka samu riba, sannan kuma wannan ne kai shi ma ya baka wani abu a matsayin commission na ɗora wannan ko kuma saida mashi da wannan kayan nashi. So na fatan kun fahimci kaɗan da me ake nufi da affiliate marketing. Business ne da yake buƙatar siye da siyarwa, ba kai kake siyarwa ba kai kake siyarwa ba, kawai kai zaka zamo kamar mutum na uku tsakanin mai siya da mai siyarwa. Ka sai da kayan a baka commission, ka kuma sayarwa a baka commission, ka kuma sayarwa a baka commission. Ta yiwu kun ba da wani fixed amount na cewa a duka kaya da ka siyar idan naira 10,000 ne zan dinga baka naira 1,000, idan naira 20,000 ne zan dinga baka naira 2,000. Ta yiwu kun yi wannan, ta yiwu kuma kawai mutum zai dauki abin da ya ra'ayi ne baka. So shine, so na san kun fahimci me ake nufi da affiliate marketing. So shine, wannan misalai ne na masu yin affiliate marketing na physical product. Abin da nake nufi, misalan da na baku kamar masu saka shadda da agogo suna yin affiliate marketing ne amma na physical product. Su kansu ba san affiliate marketing suke yi ba. Zaka ji an kallo na abokin ka ya kalle ka ya ce ma affiliate marketer, maybe idan ka fara wannan business din ba tare da sanin cewa shi ma yana wannan affiliate marketing din ba. Wata kilban macen ku da shi kawai kai kana yin digital product ne, shi kuma yana yin na physical product ne. So idan muka ci gaba da sauraron wannan bidiyo za mu fahimci me bambanci tsakanin affiliate marketing na physical product da kuma affiliate marketing na me na digital product. Affiliate marketing na physical product shine ka dinga sayar da kayan wani, ana baka commission na abin da mutum zaka iya gani kuma zaka iya tabawa, kamar shadda, agogo, waya, abubuwa irin wannan. Ko gida ka siyar aka baka commission, shi ma wannan affiliate marketing kai, amma na physical product, saboda me za a iya ganin wannan abun kuma a taba shi. So wannan shine affiliate marketing amma na physical product. Duka kuma misalan da na baku na bada misalai ne na affiliate marketing amma na physical product. Akwai kuma affiliate marketing na biyu wanda ake, shine affiliate marketing na digital product, wanda akan shi zan yi magana gaba daya domin ya fi sauki da daɗin yi, sannan kuma an fi samun kuɗi da shi. Ma'ana kenan duk wani abu da zan yi bayani daga yanzu zan dinga bayani ne akan affiliate marketing na digital product, saboda haka yana da matukar muhimmanci mu fahimci ma me digital product din, ya aiki affiliate marketing din da sauransu. So shi ana sayar da digital abubuwa ne wanda mutum ba zai iya gani ko ya taba ba. Ma'ana a affiliate marketing na digital product, karka ji na ce abin da mutum ba zai iya gani ko ya taba ba ka kawo like wani abu ko wani mai a'a. Abin da ake nufi da digital product shine wani abu da kaman yawancin su videos ne, su ne kaman courses, ebooks, kamar littattafai. Akwai littafi da ake bayarwa nau'i na ebook, in ka an ce ana nufin abin da ya danganci internet, kamar irin su e-commerce, shi kanshi business ne kun ga da ake shi a internet kenan, shi zaka sa in nan. Haka ebook to irin littafin da aka karanta a waya, kaga wannan ba wanda zaka iya taba bane, a waya kake ganin shi. So duk irin wannan nau'in abubuwan, ko kuma wannan course din, shi wannan course din da ka siya kake ganin yanzu wannan bidiyon da nake bayani a ciki, kaga ba physical product bane ba, kamar shadda, atamfa da sauransu bane. Wa'annan su ake kira da digital product. Digital product yawanci guides ne ko kuma courses ko kuma ebooks, yawanci ma dai courses ne, saboda yadda za ku fi sauƙin fahimtar abun. Courses ne ake siyarwa, kun gane. Sannan kuma in kana da ra'ayi za ka iya samu wani ya sai wannan course ɗin sai ka samu commission, ka kai affiliate marketing amma me na digital product. Na san za ku dinga mamaki kamar ya courses, kamar ya sai da videos da sauransu. Kar ku damu, wayannan videos ne masu matuƙar muhimmanci, me yasa na ce haka? Kamar yanzu ka sai bidiyo course ɗin nan ne da bi kuɗi bai wuce, ba na ce ga ai da ka saka kuɗi ka siya ba, amma na san kuɗi ne da bai taka karya kai 20,000 ko 30 ba. So da gaskiya wannan course ne mai matakar balu. So ban sani ba, na san kuɗin zai iya kama 20,000, 30, 40 haka. So amma dai misali idan ka siya, zaka koyi business ne na e-commerce, ka hango wani business ne zaka fara da shi da naira 40,000, amma ka ga me wannan course din zai koya maka. So in baka wani misali na courses mai masu amfani, shine kamar ka samu course din da yake koya mutum yadda zai designing website, ko kuma ya designing flyer, irin poster haka ta siyasa da sauransu. Bidiyo ne zai dinga ganin tutorial, ana yi in ya bata ya je tambaya da sauransu. Kun ga wannan me siya course ne. Sannan idan mutum yana son koyan skill kamar su wannan graphic design ko website design ko wani abu, ya zo ya same ka ya ce ina son koya, sai ka ce mashi ai na san wani course da yake koyarwa, ka ɗauko wannan course ɗin ka bashi, ya siya, ka samu commission, me ka mashi, ka taimaka mashi, sannan kuma kai ma ka samu wani abu. So wannan shine a takaice misali na digital product. Na san kun fahimta.
gashi nan wasu misalan su ne su ebooks courses da sauransu. Kamar wannan course din da kuke gani shi ma digital product ne, kamar yadda ne muku bayani a baya. Ya ake fara affiliate marketing, ya ake farawa, yadda ake fara affiliate marketing. Zaka ji mutane suna cewa ai ni affiliate marketer ne, wani yana samun kuɗi wani bai samu, wani yaya, ko ma dai menene da kake da shi na tambaya ko wani abu, na san ka kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe ka kuma kalla zaka ga fahimtar komai. Yanzu zan muku bayani ne na yadda ake fara shi wannan affiliate marketing da kuke ta ji. Yawanci dai mun tunda an yi maganan, sannan wani ƙarin bayani da zan yi, tunda an yi maganan digital product, kun ga kenan wannan business ne gaskiya da ake yin shi yawanci online. Duk abin da aka ce online kuma ya danganta ma'ana ya hada da yanar gizo, ma'ana internet kenan. So shine ana yin wannan affiliate marketing na digital product yawanci a internet. Ba wani abu ne mai wahala ba, za ku fahimci yadda ake. In aka ce internet kar ka dauka sai ka je browser ko wani abu, no. Ma'ana kana buƙatar WhatsApp ɗinka, sannan kuma kana buƙatar maybe Facebook ɗinka ko kuma wani platform da kake chatting da shi, kun gane, da kuma datar ka. Shine kawai abin da ake nufi da ana yin shi online. Kaga in kai shi a WhatsApp ba a gidanku kai ba, saboda haka online kai ba offline ba a cikin gida ba, so ko kuma a shagonka. So wannan shine abin da nake so ku fahimta da menene online business. Karka zan ce online business ka dauka wani abu ne mai rikitarwa, no, abu ne kawai da ake yin online kamar a platforms irin su WhatsApp, Instagram da sauransu. So shine ko shadda ka gani a status kuka yi ciniki da abokinka online ka saye ta. So shine abin da nake so ku fahimta. Idan zaka fara yin affiliate marketing, abu na farko da zaka fara shi ne ka samu product wanda zaka sayar ka samu commission. Kamar yadda idan zaka yi affiliate marketing na physical product din su atamfa, shadda da sauransu, sai dai ka je ka samu shagon wanda yake sayarwa ka ce mishi wani ina son ka dinga bani kayan nan, ko kuma nan dinga daukar hoton kayan nan na sawa a status. Idan aka samu mai siya nawa zaka dinga ba, ku yi wannan cinikin ko sauransu. So shi ma kamar haka ne, idan kana son ka fara dole sai ka samu wani product wanda zaka sayar ka samu commission. Zaka iya samun wannan product din a affiliate marketing platforms. In na ce affiliate marketing platforms, ina son ku dinga sauƙaƙa kanku wannan fahimtar wayannan abubuwan, duka ba abubuwa ne masu rikitarwa ba. Kamar a ce kasuwa ne, shine affiliate marketing platforms. Kun gane? Ma'ana a affiliate marketing platform zaka iya samun wayannan product din da kake so, ko kuma zaka iya siyarwa ka samu commission. So shine akwai affiliate marketing platform da yawa da zaka iya samu wayannan product din, kamar su Seller, SalesRocket, Expander, Digistem da sauransu. Ma'ana akwai platforms, kasuwanni kenan na digital product. Kamar anan kace kasuwannin shadda a tamfa, kace Square, Sabon Gari, wayannan kasuwa da sauransu. So kamar shi ma haka ne, in kace kana magana kamar kasuwar da zaka samu kaya, shine su kamar Seller, ma'ana wannan digital product din shine su Seller, SalesRocket, Expander, Digistem da sauransu. Dukan su wayannan kasuwanni da ake saida digital product kamar courses kenan. Kar ku manta muna bayani akan digital product. Dalili kuma shine affiliate marketing na digital product ya fi sauki. In ka sayar ba ruwanka da mutum, ka ce wa mutum baya gari kaza ko kuma ba garin ku ɗaya ba, sai an mai delivery ko an kai mashi, ka dinga tsoron direba ya je ko no. Shi wannan kawai a minute mutum ya siya za a tura mashi ta email. Kamar yadda ka sai course din nan ka bada kuɗi aka tura mai ta email a minti 1-2 ka samu access. Haka shine sauki da kuma daɗin da yasa ake samun yake da su ake sanyin affiliate marketing na digital product. Sannan kuma ya fi riba. Zaka iya sai da abin 100,000 a ce ma commission ɗinka 50,000 ne a affiliate marketing na digital product. Ba zai yi ka sai da abu physical product kaman kayan sawa, let's say a shadda ko wani abu na 100,000 a baka 50,000 ba a matsayin riba. Shi ma mai kayan bai siya mu 50,000 ba, ballantana ya baka. So affiliate marketing na digital product ya fi riba, dalilin sa nake ta bada emphasis akan shi kenan, sannan kuma muke magana akan shi. So kar ku manta, kamar yadda nake bayani, Seller, SalesRocket, Expander da Digistem su ne kamar kasuwannin da ake samun digital courses. So in kana son digital courses zaka yi samu ne a wayannan kasuwannin da kuma sauran kasuwanni irin su. Ina cewa kasuwanni ne saboda ko fi sauƙin fahimta, amma abin yadda yake shine ana cewa platform ne. Mafi sauƙin amfanin wayannan platforms din shine Seller. Me yasa Seller? Me yasa nace Seller? Saboda Seller zaka iya buɗe account for free. Kamar nan muka dawo baya, a Seller zaka buɗe account for free, sai SalesRocket sai ka biya 5,000, a Expander sai ka biya 10,000, a Digistem sai ka biya 5,000. In baka da kuɗin farawa ya zaka yi. Amma a Seller kyauta zaka buɗe account ba tare da ka biya naira 5 ba. Kar ku damu, zan nuna muku yadda ake buɗe account a Seller a bidiyo na gaba. So a wani bidiyon na gaba kamar yadda na gaya muku, insha Allah zan nuna muku yadda ake buɗe account for free a Seller. So bayan kun buɗe wannan account ɗin, abin da za ku yi na gaba shine copy na affiliate link ɗinku da zan nuna muku duka a bidiyo na gaba. Ma'ana tunda an ce wayannan kasuwanni ne, ma'ana idan ka shiga wannan kasuwannin zaka samu courses. To wannan kaman buɗe account ɗin a wannan kasuwannin shine kaman shiga cikin kasuwar.
so in ka duba za ka samu courses a ciki sai ka copy affiliate link, ba wani abu ne mai rikitarwa ba, zan nuna muku yadda abin yake. So shine bayan kun bude wannan account din akwai courses da yawa da za ku iya zaba ku yi promoting a affiliate network din su, kamar a ce a shagunan su za ka iya duba course wanne ma ka dauka kai promoting nashi da sauki da sauransu. Wannan ita ce hanya ta farko da za ku iya samu digital product din da za ku sayar a baka commission kana samun kuɗi sosai. Hanya ta biyu kuma wacce ta fi sauki da daɗi, wacce kuma in dai za ka fara affiliate marketing, tunda muna bayani akan yadda za ka fara affiliate marketing, wannan ita ce hanya mafi sauki da zan iya baka shawara ka bi. Kuma shine hanya ta biyu ita ce ta hanyar yi ma wani course creator magana wanda yake da course yayi adin naka a matsayin affiliate nashi. Abin da nake nufi a nan shine wancan courses din da ya kirkira su akai, so ya suka kirkira, sai ka dubo wanda ya kirkiri course din ko kuma kana number shi ko ka san inda aka same shi a social media, kai mashi magana ka ce kana son ya adin naka a matsayin affiliate marketing shi, ka gane? So in ka gaya mashi haka shi kuma zai adin naka, wanda in ya adin naka zaka dinga samun kuɗi daga wannan course din da ka siyar. So shine kamar ni yanzu a matsayina na course creator na wannan course din, zaka iya mun magana na yi adin naka a matsayin affiliate nawa. Yanzu misali kamar Hausa e-commerce da ka siya, zaka iya zuwa ka samu Abu Bashir sai ka ce mashi Abu Bashir ina son da Allah kai adin ina a matsayin affiliate ɗinka na course ɗinka, saboda me akwai abokai na wata ko ƴan uwana ko wasu da na sani da suke da bukata ko sha'awar siyan wannan course ɗin. Idan yi adin naka kamar da na gaya muku zaka ga yadda ake copying affiliate link, kawai zaka je ka copying affiliate link ka ne sai ka tura ma duk wanda yake son siya. Na tabbatar maka da mutum ya siya, kuɗin ka zai je cikin wallet ɗinka na wannan affiliate marketing ɗin, na wannan account naka na saida. Bayan awa 24 kuma zaka samu kuɗin ka. Haka abin yake. Abin da zaka yi kawai shine yanzu idan kana son ka fara affiliate marketing, ka je ka samu Abu Bashir mai Hausa e-commerce course a WhatsApp kenan, na san ka nan bashi, ka ce kana son yayi adin naka a matsayin affiliate ɗinsa, sai ka tura mai da email address ɗinka, shi kuma zai adin naka. Hanya mafi sauki kenan, hanya mafi sauki. Ka samu Abu Bashir ka ce mashi kana so ka zama affiliate ɗin shi, ka tura mashi email address ɗinka ya adin naka a matsayin affiliate ɗin shi. Ta haka zaka dinga samun kaso 50 na kuɗin course ɗin a matsayin commission, ma'ana naira 50,000, ma'ana yanzu ka au 5,000. Kamar yanzu Abu Bashir ka mashi magana kuma ya adin naka a matsayin affiliate ɗin shi, sai zamana akwai wani abokin ka ko wani da ya fahimci yana buƙatar course ɗin nan, so idan yana so kawai zaka tura mashi wannan affiliate link ɗin naka ne. Idan ka tura mashi shi kuma kawai zai je yayi kaman ya ake cewa ya sai course ɗin ne. Bayan ya siya kuma wannan affiliate link akwai da su kamfanin suka sani yadda suke gane kowanne link da aka sai course da shi, kawai zaka samu commission ɗinka ne a cikin account ɗinka. Kun gane kenan? So shine ka kenan idan ka sayarwa da mutane 10 ka samu 50,000, tunda duka daya idan ka sayar zaka samu 5,000. Haka ka sayar da mutane 10 ka samu 50,000, in ka sayar da mutane 20 ka samu 100,000. Ka ga yadda abin yake da sauki. So shine so hanya ta mafi sauki ta fara yin affiliate marketing, tunda bayanin da muke ta yi kenan shine ka samu Abu Bashir ka ce adin naka a matsayin affiliate nashi, zai adin naka, sannan kuma in ka sai da course ɗinsa zaka dinga samun commission. So shine a takaice wannan ita ce hanya mafi sauki ta fara affiliate marketing. Ma'ana na farko kai signing up a matsayin affiliate a sela, na biyu kuma ka wa Abu Bashir magana a WhatsApp ya tura mashi email ɗinka, zai adin naka a matsayin affiliate naka nashi. Daga nan sai ka je copy link ɗin ka tura ma duk wanda yake son siyan wannan course ɗin. Wannan ita ce hanya mafi sauki. So shine yana yi samun manyan kuɗaɗe a affiliate marketing. Na san ba zai yi a ce ka dinga lissafi ko kuma ba zai yi a ce kawai abokanka da 'yan uwanka ne za su dinga siyan wannan course ba. Kamar nan na ga muku karku da amurin da ake signing off ko kuma bude account a sela, zan muku bayani a wani bidiyo na gaba. Kawai yanzu zamu ci gaba ne. So irin kaman kana son ka samu manyan kuɗaɗe 100,000, baka da 'yan uwa ko abokai guda 20 da za su yi course, ko da ba kowa ne yake da ra'ayi da sauransu ba, ko ba haka ba. So da haka gaskiya ba wai zaka dinga kawai tilasta abokanka bane. Idan mutum bai da ra'ayin abu ba za ka sa shi ya siya ba. Akwai hanya, tunda wannan business ne kuma kowanne business akwai yadda ake gudanar da shi. So shine hanya ta farko shine ka san da cewa kana buƙatar abu uku domin ka samu kuɗi da yawa a affiliate marketing. Abu na farko shine traffic shine jama'a, tarin jama'a. Bari in nuna muku wani abu. Ka kamar nan a ce nan ɗugo-ɗugon mutane ne, wannan ɗugo-ɗugon duk mutane ne, to wannan abin shine traffic. Ma'ana inda mutane suke da yawa a cure. To shine so bayan traffic din nan sai abin da ake bukata na gaba shine leads. Daga traffic ake samu lead, ma'ana traffic mutane ne masu tarin yawa, su kuma lead a cikin wannan traffic din wanda suke da sha'awar wannan abin da kake siyarwa. Kun fahimta? So shine misali kamar haka,
wannan a ce traffic ne, a ce to kaso 20 na wannan traffic ɗin suna buƙatar wannan abin naka, kaga kenan abin zai dawo haka, wanda suke da ra'ayi ba su fi irin hakan nan ba. Ma'ana ba wai tarin mutanen ba, wanda suke da ra'ayi, kamar a cikin wani abokan naka a ce abokanka 20 mutum 5 suna da ra'ayi, kun gane? So shine, so wa'annan su ake kira da lead wanda suke da ra'ayin abun. Traffic wanda kowa da kowa, da wanda yake da ra'ayi da wanda bai da ra'ayi. Lead kuma shine kaɗan daga cikin wa'annan mutanen wanda suke da wanda suke da ra'ayi. Bari canja kalar wannan saboda ku fi ganewa. A ce kamar nan shine traffic ɗinka, to wa'annan kuma sai a samu wasu mutane kamar haka, a ce su ne leads ɗinka. Ina fatan kun fahimta. So shine, ba mu ci gaba da bayani. Sorry, an cire wannan abun. So kamar yadda nake bayani, so a cikin wannan wanda suke ɗan ra'ayin su ma karka manta za a samu ishin wanda ba su da kuɗi da sauran abubuwa, saboda haka ba kowa ne zai siya ba. Kuma kenan daga traffic za a samu kamar sai mutum 100, sai mutum 20 suna da ra'ayi, wannan leads kenan. Daga wannan leads kuma sai a ce kamar mutum 5 sun siya, su ne aka samu wannan sales ɗin da ake bukata. So shine yadda abin yake a sauƙaƙe. So ana samun traffic ta hanyoyi biyu. Ma'ana kana son wannan tarin mutanen da aka samu wanda suke da ra'ayi a ciki su zo su yi course ɗinka, ana samu ta hanya biyu. Hanya na farko shine organic. Akwai organic da kuma paid. Organic ad zan yi bayanin shi, organic lead da kuma paid lead. Za ka yi cewa organic lead ko kuma organic ad, ko kuma paid lead da kuma paid ad. Organic lead shine ka samu traffic ba tare da ka kashe kuɗi ba. Ma'ana akwai hanyar da zan muku bayani wacce ake da lead multiplier, wacce ita ce hanya mafi sauki da zaka iya organic traffic, zan muku bayanin ta a gaba. Sai kuma akwai paid one, wanda shi kuma biya zaka iya biyan kamar let's say WhatsApp TVs, ko kuma masu kaman irin ya yake da suna wannan abun, WhatsApp TVs daya, Facebook ad, kun gane? Ko kuma dai wani dai wanda suke kaman social media advertisement, irin masu account a TikTok, masu followers da yawa, kun ga suna da traffic kenan. Kamar wanda yake da account a followers 20,000 50,000, kun yana da traffic, za ku iya mashi magana ku ce ina so kai min talle, zan biya ka kaza gashi nan zan yi class ne akan Hausa e-commerce course da sauransu, ko kuma wanda suke da ra'ayi su koyi e-commerce da sauransu. So daga wannan traffic din a wannan mutum let's mutum 1000 sun gani, ba zai wuce irin let's mutum 200 su za su zo suna da ra'ayi ba, tunda ba kowa ne zai ke da ra'ayin abu irin wannan ba, haka koma menene a rayuwa. So daga wannan mutum 200 za a yi samun kamar mutum 5 ko 10 su siya, haka fiye da haka abin yake. Wannan shine paid ads, paid leads kenan. So na gaya mu gaskiya organic leads ya fi sauki, tunda shi baka kashe kuɗi, za ka yi amfani da lokacin ka ne kawai da kuma wasu skill da zan nuna mana a gaba. So in kana son ka yi generated leads organically, ga yanda za ka yi. Na farko ka samu graphic designer yi maka flyer da hoton ka, a very good hoto mai kyau a yi maka flyer, ka ce a maka flyer ta zaka koyar da yadda ake samun kuɗi, free class na yadda zaka koyar da yadda ake samun kuɗi da e-commerce, free class na yadda ake samun kuɗi da e-commerce. Ka gane? Free class, mutane suna son abu kyauta, saboda haka mutane za su ga kuma kowa yana son kuɗi, saboda haka idan ka sa a status ɗinka mutane za su suna da ra'ayi. Wannan flyer kenan. Kuma ka saka ba kawai tafawa kai ka saka ba, flyer ka sa, saboda haka abin zai fi ma'ana. Kamar flyer ita ce poster haka, ko wani abu da za ku ganin colors, na san kuna gani. So shine. Na biyu kai creating WhatsApp group. Kana yin wannan flyer kafin ka sa a status, ka tabbatar ka sa a WhatsApp group. Amfanin WhatsApp group kuma shine duk wanda yake da ra'ayi ya joinin wannan group din naka, kun gane? Amma kafin nan akwai da ake creating walink zaka fara creating link ne na, ko kuma walink na ga watakila za a yi bidiyo ne yadda ake creating walink, sai ku gani. Idan ka creating walink, duk wanda ya zo yana maka da interest akan joining wannan group din naka na wannan yake da suna e-commerce, yana yake samun kuɗi e-commerce course din nan, sai ka bashi wannan linkin walinkin da kuma wannan flyer, sai ka ce ma posting a status din shi. Shi kuma walink yanda yake, duk wanda ya clicking zai zo kan WhatsApp ɗinka ne direct, sai ce ma yana da ra'ayi akan joining class ɗinka, shi ma sai ka bashi wannan flyer da link ɗin, sai ka ce kafin yayi joining sai yayi posting a status din shi, saboda wasu masu amfana. Wannan shine ana magana ne akan abu na uku, ma'ana lead magnet. Wannan free class din shine lead magnet. Duk wani abu free
shi kira da lead magnet, zai dinga janyo ma mutane saboda mutane suna son abu kyauta, kun gane. So shine a bayanin da abin da ake nufi da lead magnet. Mutane za su dinga joining saboda sun an ce free ne, kuma duk wanda ya sai ka ce mishi yi min posting flyer nan da wannan link din, zan nuna muku yadda ake creating wa link a wani bidiyon. Yi min posting flyer nan da wannan wa link din kafin kai joining saboda wasu masu amfana. In suka yi joining, kun gane, sai su zo su yi, an suka yi clicking za su zo su joining, haka yadda abin yake kenan. In kai creating group sai ka yi abin da ake kira lead multiplier, wannan ka bawa wanda ya zo flyer da link ka ce posting a status din shine lead multiplier, saboda wasu za su zo su gani su ma an suka shigo sai ka ce su yi reposting, sai ka ga yana ta hawa status din mutane, sannan mutane da yawa suna zuwa suna shiga. Idan mutum ya reposting kai kuma abin da aka yi sai ka bashi link da zai joinin WhatsApp group, shikenan. In ya joinin WhatsApp group zan gaya muku yadda ake, za ku ga yadda ake hosting WhatsApp class da sauransu. Sai in suka yi joining group ka haɗa mutane kamar mutum 100 zuwa abin da ya fi haka a cikin WhatsApp group, za ka iya musu hosting class, ma'ana kai class, ka yi musu bayanin yadda affiliate marketing yake, ga yadda ake samun kuɗi da affiliate marketing da e-commerce, kai yadda e-commerce yake, ga yadda ake samun kuɗi da e-commerce. Na san dole a gun course creator wato abubuwan shi za ku samu kamar testimonials na wasu wanda suka sai course din suka ji daɗin shi. In kuka tuttura mutane suka ga gani za su ji suna da ra'ayi, sannan kuma insha Allah da yawan za su siya. Ya danganta da yawan mutanen da kai generating. In mutum 100 kai generating, mutum 2 za su iya siya fiye da haka, kar dai ka sa irin too much expectation, ma'ana sa rai da yawa. So anything mutum 2 mutum 10 yayi, tunda free kai ka samu 10,000 20 30, kaga fa lillahi alhamdu. In ka ci gaba da haka, aka ci gaba hankali za ka kai wani matsayi da ba tsammani ba. So shine yanda ake yin ake samun kuɗaɗe sosai da affiliate marketing, ba wai kanamin kuɗi na idan mutum ya gani yana da ra'ayi ko kuma kai wa abokinka bayani ya gani da ra'ayi kawai ka bashi link siya ba, wannan ba zai ba kuɗi da yawa ba. Dole sai kana samu traffic din nan, kana zuwa kai WhatsApp class da sauransu, shi zai ba kuɗaɗe da yawa. Idan aka gama class akwai abu mai muhimmanci da zai saka kai making sense da yawa, shine offers. Abin da ake nufi da offer kamar a ce bonuses ne da ke saka mutum ya sayi abu, kun gane. Duk wani abu da zai sa mutum ya ji kai ni in masa abin nan ba ma ni shashasha ne, ni soko ne, shine offer. Baka taba siyan waya kaga an ce maka warranty ko kuma ka sai inji kaga an baka warranty na shekara 2 ba, bayan shekara 2 zaka je ka bar masa da wannan abun? No, amma sun baka state of mind na cewa abin su mai kyau ne, sannan kuma idan ka siya zaka dai kana amfani da shi baka samu matsala ba, ko bayan ko bai kai shekara 2 nan bai samu matsala. A ga so 100 kaso 90 na mutane ba za su mai da cewa abin nan bai kai shekara 2 lalace ba, amma ofa ne ko ba haka ba. Kamar ka siya abu a ce ma free delivery, mutum zaka iya zuwa idan ka zo siyan abu a gun mutane biyu, ɗaya ce ma naira 1000, ɗaya ce ma naira 1000 amma free delivery, ɗaya ce ma naira 800 amma kai zaka biya kuɗin delivery. Ko shakka ba na zaka je gurin mai 1000 ne ka ce mashi amma free delivery saboda wannan offer da ya baka. Kun fahimce ni? So offer duk wani abu da zai sa mutum ya ji like kuma wajen yin creating offer ana saka abubuwa guda biyu, scarcity and urgency. Kan na ta baku misalai da yawa, bari mu baku misalai kaɗan na offers da za ku iya create in kuka gama yin class ɗinku. Offer na farko shine za ku create da scarcity and urgency. Za ku create offer sai ku sa mata scarcity and urgency, ma'ana mutane kalilan ne za samu wannan damar, kuma zuwa rana kaza ta kare. Kaman okay, na gama class to yanzu mutum 5 da suka fara siyan wannan course din za su samu wayannan bonuses din, amma zuwa gobe ne da safe kawai. Ya kake gani mutum 5 kuma zuwa gobe da safe? Ya kake gani wanda yake da kuɗi kana tunanin zai yi wasa? So yanda open yake shine kaga kenan zaka faɗa wa mutane ne haka, su kuma mutane za su ga to ai wannan offers din na rasa zuwa gobe da safe na yi asara. Offers din zaka iya cewa kaman zaka ba wa mutum mentorship ɗinka for free. Ka san yadda ake samun kuɗi sosai a abin nan, because of that zaka ba wa mutum mentorship for free. Kana cajin naira 10,000 ne for mentorship ɗinka, amma zaka ba wa mutum mentorship ɗinka for free. Akwai wasu littafai da ka karanta akan mindset, akan kuɗi da sauransu, irin ebooks haka, sun taimaka ma sosai wajen fahimtar yadda ake online business. Shi ma zaka ba wa mutum for free. Darajar littafin ya kai naira 10,000. Kaga darajar abu da naira 20,000, kuma mutum da zai sai course kawai ga kuma course still. Shi ma course din zaka iya saka urgency na cewa zai ƙara kuɗi son. So ya kake gani mutum ya ga kamar zai sa 10,000 zai sai abin da ya kai darajar naira 30,000, kuma an ce zuwa gobe da safe zai asara. Da yawan mutane ina gaya maka za su yi jumping su sai abin nan. So haka abin yake. Bayan ka sayar da wannan product din zaka iya da yawa, ma'ana ka sayar da mutane, ka samu mutane da yawa suka siya, zaka iya biyan paid advertisement.
mafi saukin advert da zan yi baka shawara ka je ka yi shine ka samu TikTok influencers, ma'ana wanda suke irin comedy haka ko na a TikTok, ka ce su ma talle na cewa duk wanda yake son ya samu kuɗi da e-commerce ya koya kuma da Hausa ya yi joining free class. Kun gane, sai ka ba wa influencer nan flyer ka ko number ka ko link inda suke cewa kai clicking link a bio, shi ma sai faɗa ka mutane da yawa za su zo. Kuma na tabbatar maka in kai musu class, kai musu bayani, kawai class WhatsApp group za ka creating, kai musu bayanin ya abin yake gashi yadda ake samun kuɗi da sauransu, da yawan su za su yi jumping kuma za su taking wannan advantage na wannan opportunity. So wannan shine bayani a takaice ne da ake fara affiliate marketing da kuma yadda ake samun kuɗi da affiliate marketing. Ina fatan kun fahimci wannan bidiyon sosai da sosai. Abin da baka fahimta ba, ina tabbatar maka in ka kalli bidiyon nan sau 2 sau 3 sau 4 zaka fahimta, za kuma ka kuma fahimta har ka gane sosai. Kallo 2 3 ya wadatar. In baka gane ba za ka iya kuma kalla. Abin da baka gane ba za ku yi tambayar Abu Bashir, insha Allah zai muku cikakken bayani. To shi ne, na gode sosai, na gode. Sunana Mubarak Aminu Zubairu, kamar yadda na muku bayani. So idan kamar akwai abin da na ce yadda ba ku fahimta ba ko wani abu, shawarar da zan ba ku shine ku kuma kallon bidiyon sau 2 sau 3, sannan kuma ku je abin da kuka tabbatar ba ku fahimta ba za ku yi samun Abu Bashir, insha Allah zai muku bayani. So na gode sosai. Mun zo karshe na wannan section na affiliate marketing, sai kuma za ku ga wannan ƙananan bidiyon da na ce zan muku ne da ake creating link da kuma yadda ake buɗe account a Sila da kuma copying affiliate link. Kamar yadda kuka ji, ya ce zai nuna muku yadda ake creating din link da kuma samun affiliate link. Kusan zan ce bidiyon da ɗan tsayi, informations ɗin da yawa, so ba zai samu na saka muku a wannan bidiyon ba. Sai dai for more information, in kana son kai purchasing din Hausa e-commerce din, akwai link a ƙasa, sai ka shiga kai purchasing. Kuma sannan duk wani student ina ba shi dama ya mun promoting din affiliate, ya mun promoting din course din, shi ma ya samu kuɗi. Dan ba zan manta ba, akwai students ina wanda a satin farko sun samu sama da 100,000 promoting din iya course din. So sabida so nake na koya musu su san yadda ake yin affiliate marketing din starting from my course. Course din ba tsada, naira 10,000 ne. Ka danna link da ke kasan bidiyon nan, ko kuma akwai phone number ka kira in za ka yi register. Insha Allah my team za su yi attending to you. Sannan kuma still in kana son affiliate link dina ne na course dina dai still kana son promoting min shi, karka da still ka kira number wayar da zan aji a ƙasa. Insha Allah za mu baka access da promotional materials, kayan da za su taimaka maka wajen kai yi tallan course din har ka samu customers yanda ba ma ka tunani. In kun ji daɗin bidiyon nan, ko kuma kuna son ƙara yin wani irin shi akan wani abu da ya shige muku duhu, kar ku manta ku je comment section ku yi commenting me kuke so in yi kawo muku video akan shi. In kuma da gyara a bidiyon nan ma ku yi mentioning din gyaran, insha Allah za mu gyara. Kar ku manta ku subscribe to this YouTube channel. See you guys in my next video.